Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman musulman duniya. Kamar yadda za mu gani yau Laraba 19 ga watan April shekara ta 2023. Kamar yadda muka yi alkawari a wannan rana za a kawo shiri na musamman mai taken zauren haɗin kan malaman Kano ko zauren haɗin kan munafukan Kano. Kamar yadda za mu gani yau 19 ga watan 4 shekara ta 2023 an daɗe an ɗau tsawon lokaci ba a ji mu ba a ji muryarmu ba. Yau kimanin kwana 127 cif ba a ji mu ba tun ranar talata 13 ga watan 12 shekara ta 2022. Ba don babu abin faɗe ba ne aka ji mu shiru. Akwai abubuwa da dama wanda lokacin faɗarsu ne bai ba, kamar abin da ya faru ranar 15 ga watan 12 shekara ta 2022 wanda aka yi hukunci a kotun da take kofar kudu da ke nan Kano, da kuma ishu da ya shafi siyasa da zaɓe da aka yi a nan jihar Kano da sauransu. In Allah ya kai mu bayan sallah kafin dai a yi rantsuwa gwamna a Kano, in Allah ya da shirye-shirye za su zo musamman akan wannan hukunci na 15 ga watan 12 shekara ta 2022 na kofar kudu da ke Kano, da kuma batu na siyasa da zaɓuɓɓuka da aka yi a nan Kano. Insha Allahu wannan shirye-shirye za su zo. To wannan ma ya zama wajibi ne mu gabatar da wannan program ɗin mai taken zauren haɗin kan malaman Kano ko zauren haɗin kan munafukan Kano. Kamar yadda za mu gani, malaman musulunci na izala wahabiyya salafiya da ƙadiriya salafiya da tijjaniya faira su suka buɗe ƙofar zagin sayyidina rasulullahi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a Najeriya. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da iyalan gidansa masu tsarki da sahabbansa maɗaukaka. Bayan haka, haƙiƙa muna cike da baƙin ciki da tashin hankali game da mummunar aika-aika da cin mutunci da fitsara da zagi da keta alfarma ga janibin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda manyan malaman addinin musulunci suke yi a Najeriya a yau. Ga duk mai hankali, tunani, nutsuwa, dole ya ce waɗannan manyan malaman addinin musulunci su suka buɗe ƙofar zagin sayyidina rasulullahi da kuma tauye alƙadarinsa wanda wasu waɗanda ba musulmi ba suke koyi da haka. Da farko, menene hukuncin wanda ya yi zagi ko ya yi kalaman ɓatanci ga janibin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a shari'ar musulunci ko kuma mu ce a gurin malamai? To bari mu isu ga babban malamin addinin musuluncin nan mai suna alƙali Iyad, marubucin babban littafin nan mai suna Ashafa. Ya gina fasali a kan hukuncin shari'a kan wanda ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko wanda ya tauye alƙadarinsa, inda yake cewa haƙiƙa duk wanda ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ya yi masa zambo ko ya riskar masa da wata tawaya a kansa ko a cikin nasabarsa
ko a addininsa ko tada daga cikin tadodinsa ko jirwaye da kamar wanka ko kamanta shi da wani abu na zagi har dai zuwa ƙarshen abin da ya faɗa cewa hukuncin aikata ɗaya daga cikin waɗannan kalaman zagi da ɓatanci da cin mutunci da fitsara ga janibin annabi to ana kashe wanda ya yi aikata wannan. To, idan muka dawo cikin gida za mu ga cewa waɗannan abubuwa da alƙali Iyad ya jero waɗanda ake kashe duk wanda ya aikata, za mu ga cewa manya-manya jibga-jibgan malaman musulunci a Najeriya sun aikata waɗannan ayyuka wanda duk wanda ya aikata ana kashe shi ne. To, amma saboda su wayannan malaman wasu daga cikinsu shafaffu da mai ne, saboda su 'ya'yan mowa ne, saboda su suna da masu ɗaure musu gindi a gwamnati, shiru kake ji babu wanda aka rufe wa masallaci, babu wanda aka rufe wa makaranta, babu wanda aka tsiye shi, babu wanda aka kai kotu, babu wanda aka ƙwace mai littattafai, babu wanda aka hana sa karatuttukansa da wa'azojinsa a rediyo da talabijin, babu wanda aka hana sa hotunansa a rediyo da sauransu. Saboda me? Saboda su shafaffu da mai ne, saboda su suna da ɗaurin gindi, saboda su 'ya'yan mowa ne. To Allah ya sawaƙe. Yanzu al'umman musulmai bari mu ga wasu daga cikin manya-manya jibga-jibgan malaman addinin musulunci a Najeriya, kimanin su 20 waɗanda suka zagi annabi, suka ci mutuncin annabi, suka keta alfarma annabi, suka wato isgilanci ga annabi. Bari mu gansu ɗaya bayan ɗaya, mu ji abin da suka faɗa, mu ji menene hukuncinsu kuma. Yanzu al'umman musulman duniya a gyara zama, a samu biro da takarda, za mu ji wayannan malamai na addinin musulunci a Najeriya su kimanin 20 da suka zagi annabi, suka ci mutuncin annabi, suka keta alfarma annabi, suka yi izgili ga annabi, suka yi cin fuska ga annabi, amma shiru kake ji. Ba a tsiye su ba, ba a kama su ba, ba a kai su kotu ba, ba a yanke musu hukuncin kisa ba, ba a rufe musu makarantu ba, ba a rufe musu masallatai ba, ba a kwace musu littattafai ba, ba a hana sa karatuttukansu a cikin rediyo da talabijin da kuma hana sa hotunansu, saboda su 'ya'yan mowa ne, saboda su gwamnati tana ɗaure musu gindi, saboda su suna da uwa a gindin murhu. Yanzu al'umman musulmi mu tafi ga malami na ɗaya wanda ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi, ya keta alfarmar annabi. Waye wannan? Shine shehu mai hula, inda yake cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam karamin kofi ne, Ibrahim Inyas shine babban kofi. A haɗeje wannan maganar ya kwatanta annabi Muhammadu da ƙaramin kofi, ya kwatanta Ibrahim Inyas da babban kofi, inda yake kawo misali da wani abu da ake cewa wai zirik, inda wani in aka je aka saurari karatun da za a ji. To wannan kamanta annabi da ƙaramin kofi da nuna Ibrahim Inyas babban kofi, tambaya, shin wannan lafazi na ƙasa ne ga haƙƙin annabi ko ba na ƙasa ba ne? Amsa, na ƙasa ne ga haƙƙin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tambaya, to menene hukuncin shehu mai hula a musulunci? Amsa,
hukuncin shehi mai hula shine kisa ta hanyar rataya, sannan a ƙwace littattafansa a kai public library a ajiye don amfanin jama'a, a rufe masallatan juma'ansa idan yana da su, a rufe makarantunsa idan yana da su, a hana sa karatuttukansa a gidajen rediyo da talabijin, sannan a hana sa hotunansa a kafafen sada labarai da sauransu. To wannan shine malami na farko wanda duk duniya ta ji, duk duniya ta gani, inda ya kwatanta annabi Muhammadu da ƙaramin kofi, sannan ya ce Ibrahim Inyas shine babban kofi, wanda wannan ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, ko malaminka aka yi wa wannan abu ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka wannan shine malami na farko, shak shehi mai hula, wanda wannan kalaman da ya yi ga su dai cin mutunci ne, zagi ne ga janibin annabi, a kwatanta annabi da ƙaramin kofi, sannan a ce Ibrahim Inyas shine babban kofi, wal iyazu billahi, Allah ya sawaƙe. Malami na biyu wanda shi ma ya yi kalamai wanda ba su dace ba akan janibin annabi, amma shiru kake ji ya an aiki bawa garinsu, shine Shak Isa Ali Ibrahim Fantami. Ga abin da yake cewa ga janibin annabi, ya ce wal iyazu billahi, wai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana zuwa kan bola yayi fitsari a tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tambaya: shin wannan lafazi tawaya ne ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba tawaya bane? Amsa: tawaya ne ga haƙƙin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tambaya: to me hukuncin Shak Isa Ali Ibrahim Fantami a musulunci da ya gaya wa annabi wannan mummunar kalma na cewa yana zuwa kan bola yana yin fitsari a tsaye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amsa: hukuncin Sheikh Isa Ali Ibrahim Fantami a musulunci shine kisa ta hanyar rataya, sannan a ƙwace littattafansa a kai public library don amfanin jama'a, sannan a ƙwace masallatansa, sannan a ƙwace makarantunsa, sannan a hana sa karatuttukansa a cikin rediyo da talabijin, sannan a hana sa hotunansa. Wannan shine hukuncin Sheikh Ali Isa Ibrahim Fantami, inda ya ce aka jiyo shi yana cewa annabi yana zuwa kan bola, wal iyazu billahi, yana fitsari a tsaye, wanda wannan kalma ba ta da daɗin ji, wannan kalma ta cin mutunci ce, wannan kalma ta taɓa janibin annabi. Allah ya sawaƙe, Allah ya shirya. Sai malami na uku wanda ya ci mutuncin annabi, ya yi wa annabi kalaman ɓatanci, shi ma ji kake shuru, shine Shak Abdallah Usman Gadon Ƙaya, inda yake cewa wal iyazu billahi, wai 'yan daudu suna shiga cikin ɗakin matan annabi suna hira da su, in ji Shak Abdallah Usman Gadon Ƙaya. Tambaya: shin waɗannan kalaman cin zarafi ne ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam? Amsa: waɗannan kalamai cin zarafi ne ga haƙƙin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tambaya: to me hukuncin Shak Abdallah Usman Gadon Ƙaya a musulunci? Amsa: hukuncin Shak Abdallah Usman Gadon Ƙaya shine kisa ta hanyar rataya, sannan a ƙwace duka littattafansa a kai public library don amfanin jama'a, inda yake ɗauko wannan ɓarnar a ciki, sannan a rufe makarantunsa da masallatansa in yana da su, sannan a hana sa karatuttukansa da wa'azinsa a kafafen rediyo da talabijin, sannan a hana yaɗa hotunansa. Allah ya shirya. Wannan shine malami na uku. Malami na hudu da ya yi kalamai na ɓatanci da cin zarafi ga janibin annabi sallallahu alaihi wasallam da nasabar annabi shine Sheikh Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo. Ga abin da yake cewa ga janibin annabi na cin mutunci da fitsara da rashin kunya. Ya ce,
mahaifiyar wal iyazu billahi ba ni nake faɗa ba, Dr. Sani Umar rijiyar lemo ne ya faɗa, wannan cin mutunci ga haƙƙin annabi, ga nasabar annabi. Ga abin da yake cewa wal iyazu billahi, mahaifiyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Aminatu bintu Wahab kafira ce, mushrika ce, kuma yar wutar jahannama ce. Har annabi sallallahu alaihi wasallama ya neman mata gafara, aka ce ba za a yi masa ba, alfarma ɗaya tak za a iya yi masa, shine za a iya yi masa shine ya dinga zuwa yana ziyartar ta. To kun ji fa, wannan a bakin Dr. Sani Umar rijiyar lemo yake gaya wa annabi wannan magana ta ɓatanci, ta cin mutunci, ta cin fuska ga nasabar annabi. Ya ce babar annabi Aminatu bintu Wahab kafira ce, mushrika ce, ‘yan wutar jahannaba ce. Har annabi ya nemi a yi mata gafara, aka ce an ki a yi, kawai alfarma ɗaya za a mai, ya ringa zuwa yana ziyartar ta. To tambaya, shin waɗannan kalamai tawaya ne ga nasabar annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba tawaya ba ne? Amsa, tawaya ne ga nasabar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tambaya, to meye hukuncin Shek Profesa Sani Umar rijiyar lemo a musulunci? Amsa, hukuncin Shek Profesa Sani Umar rijiyar lemo a musulunci shine kisa ta hanyar rataya, sannan a kwace littattafansa a kai public library don amfanin al'umma, sannan a kwace makarantunsa in yana da su, a kwace masallatan juma'arsa in yana da su, sannan a hana sa karatuttukansa a rediyo da talabijin, sannan a hana yaɗa hotunansa a kafafen yaɗa labarai, saboda wannan cin fuska da cin mutunci da yawa annabi. Malami na biyar shine Sheikh Abubakar Gero Argungu, ga abin da yake cewa na cin mutunci ga janibin annabi. Ya ce ba a san yadda tsohon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ƙare ba. Wannan shine abin da Sheikh Abubakar Gero Argungun ya faɗa na gatsali, na rashin mutunci, na iskanci da wulaƙanci. Ya kalli al'umman musulmi yake gaya wa annabi Muhammadu wannan magana, cewa to an san ma yadda tsohon annabi ya ƙare. Shi ma yana nuni da cewa baban annabi sallallahu alaihi wasallama kafiri ne, mushriki ne, dan wuta ne. To tambaya, shin waɗannan kalamai na ƙasa ne ga nasabar annabi sallallahu alaihi wasallam? Amsa, na ƙasa ne ga nasabar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tambaya, to me hukuncin Shek Abubakar Gero Argungu a musulunci? Amsa, hukuncin Shek Abubakar Gero Argungu a musulunci shine kisa ta hanyar rataya, sannan a ƙwace littattafansa kaf inda yake ɗebo wannan iskanci da rashin kunya da ɓarna, a kai public library don amfanin jama'a, sannan a ƙwace masallatan juma'arsa in yana da su, a rufe makarantunsa in yana da su, sannan a hana sa karatuttukansa a kafafen rediyo da talabijin, sannan a hana yada wato hotunansa. Allah ya kiyaye mu. Malami na shida da ya kalaman ɓatanci, ya ci mutuncin annabi, ya zagi annabi, shine Shek Abdulwahab Abdallah Togo. Wane? Shek Abdulwahab Abdallah Togo ga abin da yake cewa ga annabi na cin mutunci da zarafi da cin zarafin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da yake cewa wal iyadu billahi, yace annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shek Abdulwahab Abdallah Togo yake cewa, amma wai wannan mutumin har yanzu yana nan yana abin da ya ga dama a garin nan. Ya ce wai annabi Muhammadu wal iyadu billahi sallallahu alaihi wasallama wai yana tsotsar azzakarin jikansa sayyidina Husaini. Ya ƙara da cewa meye don annabi ya yi haka, su ma 'yan ahlus sunna 'yan izala suna tsotsar gindin 'ya'yansu da jikokinsu.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk duniya ta ji wannan abin da Shak Abdulwahab Abdallah Togo ya faɗa ga janibin annabi na cin mutunci, na cin zarafi, na keta alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ta ji inda yake faɗar wannan magana. Allah ya shirya. Tambaya: shin waɗannan kalamai cin mutuncin annabi ne ko ba cin mutuncinsa ba ne? Amsa: waɗannan kalamai cin mutunci ne ga janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambaya: meye hukuncin Shak Abdulwahab Abdallah Togo a musulunci? Hukuncin Shak Abdulwahab Abdallah Togo a musulunci na faɗa wannan mummunar kalma ga janibin annabi shine hukuncin kisa ta hanyar rataya, sannan a kwace littattafansa a kai public library a ajiye don amfanin jama'a, sannan a hana sa karatuttukansa a gidajen rediyo da talabijin, sannan a hana sa hotunansa a kafafen yada labarai, sannan a kwace masallatansa, sannan a kwace kuma makarantunsa. Wannan shine hukuncin Shak Abdulwahab Abdallah Togo, inda ya yi kalamai na cin mutunci da cin zarafi ga janibin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai malami na 7 shine Shak Abbas Jega, ga abin da yake cewa ga janibin annabi na rashin mutunci da izgilanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shak Abbas Jega ya ce wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai talauci ne yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya auri na Khadija mai kuɗi. Abinda Shak Abbas Jega ya gaya wa annabi kenan. Tambaya: shin waɗannan lafuza na ƙasa ne ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wa sallam? Amsa: na ƙasa ne ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Tambaya: shin to meye hukuncin Shak Abbas Jega a musulunci? Amsa: hukuncin Shak Abbas Jega shine kisa ta hanyar rataya, a kuma kwace makarantunsa, a kwace masallatansa in yana da su, sannan littattafansa na labararansa inda a nan yake ɗauko wannan iskanci da fitsara duk a kwace su a kai public library don amfanin jama'a, sannan a hana sa karatuttukansa a rediyo da talabijin, a kuma hana yada hotunansa a kafafen sada zumunta. Wannan shine hukuncin shi wannan mutumi da ya gaya wa annabi wannan magana. Wai wal iyazu billahi, wai talauci ne yasa annabi ya auri na Khadija mai kuɗi, in ji Abbas Jega. Allah ya shirya. To sai malami na 8 wanda ya kalaman ɓatanci ya ci zarafin annabi sallallahu alaihi wasallama shine Shak Bello Yabo. Ga abin da yake cewa, ya ce wal iyazu billahi, wai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana ɗura ashar yana zagi. Abin da Bello Yabo ya faɗa kenan a janibin annabi. To tambaya: shin waɗannan lafazai alfasha ne ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam? Amsa: alfasha ne ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambaya: to me hukuncin Shak Bello Yabo a musulunci? Amsa: hukuncin Shak Bello Yabo shine kisa ta hanyar rataya, sannan a kwace masallatansa, a kwace kuma makarantunsa in yana da su, sannan a kwace littattafansa kaf na labararansa inda yake ɗebo wannan barna da rashin mutunci yake yaɗa ta a cikin jama'a, sannan a hana sa karatuttukan Shak Bello Yabo a rediyo da talabijin, a kuma hana yaɗa hotunansa. Wannan shine hukuncin Shak Bello Yabo. Sai malami na 9 shine Shak Musa Lukuwa ko Lakuwa. Shi ma ga abin da ya faɗa na cin zarafin annabi, na cin mutunci ga annabi. Ga abin da yake cewa, ya ce wai wal iyazu billahi, wai ziyarar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aikin banza ne, ba ta da wani amfani. Ya ƙara da cewa ba a zuwa ziyarar annabi domin haramun ne. Wannan shine abin da wannan Shak Musa Lakuwa ya faɗa ga janibin annabi. Wai ziyarar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aikin banza ne, ba ta da wani amfani. Ya kuma ƙara da cewa ba a zuwa ziyarar annabi domin haramun ne.
tambaya shin waɗannan lafuza na ƙasa ne ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama amsa na ƙasa ne ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya to meye hukuncin Sheikh Musa Lakawa ko Lakuwa a musulunci amsa hukuncin Sheikh Musa Lakuwa shine kisa ta hanyar rataya sannan a kwace littattafansa na labararansa inda yake ɗebo wannan rashin mutunci da fitsara sannan a kai public library a ajiye don amfanin jama'a sannan a kwace masallatansa da makarantunsa a rufe sannan a hana sa karatuttukansa da wa'azozinsa da lakcocinsa a kafafen yada labarai na rediyo da talabijin sannan kuma a hana su yada hotunansa wannan shine hukuncin wannan mutumi da ya faɗi wannan mummunar kalma ga janibin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wato Musa Lakuwa wai ziyarar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wai aikin banza ne ba ta da wani amfani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya shirya sai malami na 10 shine Sheikh Jalo Jalungu Sheikh Jalo Jalungu ga abin da yake cewa na ɓatanci da cin zarafi da tawaye wato haƙƙi na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga abin da yake cewa ya ce wal iyazu billahi wai iyayen annabi Muhammadu cewa iyayen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Abdullahi bin Abdul Muttalib da Aminatu bintu Wahab wai mushrikai ne kafirai ne ƴan wutar jahannama ne har ya wallafa littafi akan haka shi Shak Jala Jalungu tambaya shin waɗannan kalaman da Shak Jala Jalungu ya faɗa wato suka ne ga nasabar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam amsa suka ne ga nasabar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tambaya to meye hukuncin Shak Jala Jalungu a musulunci amsa hukuncin Shak Jala Jalungu a musulunci shine kisa ta hanyar rataya sannan a kwace littattafansa gaba daya a je a kai public library don amfanin jama'a a rufe masallacin juma'arsa in yana da shi a rufe makarantar islamiyyarsa in yana da ita sannan a hana sa karatuttukansa da wa'azozinsa a kafafen rediyo da talabijin sannan a hana yada hotunansa a social media wannan kenan sai malami na 10 mai suna Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi ga abin da yake cewa na cin mutunci ga janibin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya so ya ruguza ya rusa musulunci ba don wani daga cikin sahabbansa ya hana shi ba in ji Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi wal iyazu billahi wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya so ya rusa ya ruguza musulunci ba don wani daga cikin sahabbansa ya hana shi ba to tambaya shin waɗannan lafuza suka ne ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam amsa suka ne ga haƙƙin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tambaya to meye hukuncin Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi a musulunci amsa hukuncin Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi shine kisa ta hanyar rataya sannan a kwace littattafansa kaf inda yake ɗebo wannan barna a kai public library a ajiye don amfanin jama'a sannan a rufe masallacinsa a rufe makarantarsa sannan a hana sa karatuttukansa da wa'azozinsa a rediyo da talabijin sannan a hana yada hotunansa a social media wannan shine hukuncin Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi wanda ya yi wannan kalamai na rashin mutunci da batanci ga janibin annabi wai annabi sallallahu alaihi wasallama ya so ya rusa musulunci ya taso ruguza musulunci ba don wani daga cikin sahabbansa a ina aka yi wannan Allah ya shirya sai malami na 12 shine Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan shi ma ya yi kalamai na ɓatanci na cin mutunci ga janibin annabi ga abin da yake cewa wal iyazu billahi wai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba shi da wata albarka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan shine abin da Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan ya faɗa
an tambaye shi akan za a iya neman albarka annabi ya ce to ai ba shi da wata albarka. Tambaya, shin wannan lafazi na ƙasa ne ga ja haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama? Amsa, na ƙasa ne ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambaya, to me hukuncin Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan a musulunci? Amsa, hukuncin Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan shine kisa ta hanyar rataya, sannan a kwace littattafansa inda yake ɗauko wannan cin mutunci a kai public library don amfanin jama'a, sannan a rufe masallacin juma'arsa, a rufe makaranta in yana da ita, sannan a hana sa karatuttukansa da wa'azozinsa a kafafen rediyo da talabijin da kuma yada hotunansa. Sai malami na 13 shine Sheikh Jala Jalungu ya sake dawowa. Sheikh Jala Jalungu ya ƙara cin mutuncin annabi inda yake cewa wai sayyidina Ali munafiki ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inji Jala Jalungu. Sayyidina Ali kanin annabi, sirikin annabi, kuma babban sahabin annabi. Jala Jalungu ya ce wai munafiki ne. To tambaya, shin wannan lafazi cin fuska ne ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Amsa, cin fuska ne ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To tambaya, meye hukuncin Sheikh Jala Jalungu a musulunci? Amsa, hukuncin Sheikh Jala Jalungu shine kisa ta hanyar rataya, a kwace littattafansa kaf inda yake ɗebo wannan rashin mutunci na zagin annabi, a kai public library a ajiye don amfanin jama'a, a rufe makarantarsa, a rufe masallacinsa, a hana sa wa'azinsa a rediyo da talabijin da kuma yaɗa hotunansa. Sai malami na 14 shine Shak Qaribullahi Nasir Kabara, inda yake cewa sayyidina Ali ya sha giya, ya yi mankas, ya zo yana jan sallah yana karanta alkur'ani ba daidai ba. Tambaya, shin wannan lafazin shan giya ga sayyidina Ali cin fuska ne ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Amsa, cin fuska ne ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Tambaya, to menene hukuncin Shak Qaribullahi Nasir Kabara a musulunci? Amsa, hukuncin Shak Qaribullahi Nasir Kabara a musulunci shine kisa ta hanyar rataya, sannan a kwace littattafansa kaf inda yake ɗebo wannan cin zarafi da cin fuska ga janibin annabi, a kai public library da take Murtala Muhammad Way, a je a ajiye don amfanin jama'a, sannan a rufe makarantarsa in yana da ita, sannan a rufe masallacinsa in yana da shi, sannan a hana sa karatuttukansa da tafsiransa da wa'azozinsa a kafafen rediyo da talabijin, sannan a hana yada hotunansa. Wannan shine hukuncin Shak Qaribullahi Nasir Kabara, inda ya ci fuska, yayi wa annabi cin fuska, ya ce sayyidina Ali dan giya ne, ya sha giya, ya zo ya yi mankas, yana jan sallah ba daidai ba, yana karanta alkur'ani ba daidai ba. Wannan cin fuska ne. Yauwa. Sai malami na 15 Shak Aminu Ibrahim Daurawa, ga abin da yake cewa ga cin fuska ga janibin annabi, wal iyazu billahi, ya ce wai wani sahabin annabi ya ga wata mace wacce ba muharramarsa ba, sai ya rungume ta, ya yi mata kiss a goshinta, ya yi mata kiss a nonuwanta, sannan ya je ya ba wa annabi labari. Wal iyazu billahi. Tambaya, shin waɗannan kalaman cin fuska ne ga janibin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko ba cin fuska bane? Amsa, cin fuska ne. Tambaya, to meye hukuncin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a musulunci? Amsa, hukuncin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a musulunci shine kisa ta hanyar rataya, sannan a kwace littattafansa kaf inda yake ɗebo wannan cin fuska ga janibin annabi, a kai public library a ajiye, annan a rufe masallacinsa, a rufe makarantarsa, a hana yada karatunsa da wa'azojinsa a rediyo da talabijin, sannan a hana sa hotunansa. Sai malami na 16 shine Sheikh Marigayi Muhammad Awwal Albani Zaria, ga abin da yake cewa
ya ce wal iyazu billahi sayyidina Umar ɗan daba ne, sayyidina Hamza ɗan ya ce sayyidina Umar ɗan banga ne, sayyidina Hamza ɗan daba ne, su sayyidina Aliyu 'yan kulob ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a ta terrorizing ɗin mutane, in ji Sheikh marigayi Muhammad Awwal Albani Zaria. Tambaya, shin waɗannan kalamai cin fuska ne ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam? Amsa, cin fuska ne ga haƙƙin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tambaya, to me hukuncin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria a musulunci? Amsa, hukuncin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria shine kisa ta hanyar rataya. To shi wannan already ya riga ya margaya, shine malami na 16 kenan. To sai malami na 17 wato Sheikh shi ma marigayi Jafar Mahmud Adam, ga abin da yake cewa ga janibin annabi. Ya ce duk cikin alkur'ani babu inda Allah ya ce a so annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ƙara da cewa matsayin annabi bai wuce matsayin envelope da aka sa wasiƙa ba. Allah ya sawake. Tambaya, shin waɗannan lafuza cin zarafi ne ga janibin annabi sallallahu alaihi wasallam? Amsa, cin zarafi ne ga janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tambaya, to me hukuncin Sheikh marigayi Jafar Mahmud Adam a musulunci? Hukuncinsa shine hukuncin kisa ta hanyar rataya. To shi ma wannan already ya riga ya margaya. Sai malami na 18 shine Sheikh Muhammad Nasir Adam, limamin masallacin Ahmadu Tijjani da yake kofar mata. Ga shi ma cin zarafi da cin fuska da yawa annabi. Ya ce, inda yake cewa kai ne babba baya nuna kafi kowa Allah ya raba ya bashi. To in ba haka ba, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk wanda ya ga haske a gidan aljanna darajar sayyidina Umar ce. Darajar sayyidina Umar ce. A gaban manzon Allah shaidan zai zo yayi birgima, yayi abin da yake so, saboda ya ga abokin wasansa da su. Amma sayyidina Umaru shaidan bai isa yayi wannan da shi ba. Tambaya, shin waɗannan kalamai wato ma'ana ma abin da yake nufi ba annabi aka aiko ba, sayyidina Umar aka aiko radiyallahu anhu. Wai duk wanda ka gani ya ga haske a aljanna darajar sayyidina Umar ce radiyallahu anhu. Kaga ma'ana ba annabi aka aiko ba kenan abin da yake nufi. Kai Allah ya sauke, Allah ya shirya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikon Allah. Tambaya, shin waɗannan kalamai cin mutuncin annabi ne sallallahu alaihi wasallam? Amsa, cin mutuncin annabi ne. Tambaya, to meye hukuncin Sheikh Muhammad Nasir Adam a musulunci? Amsa, hukuncin Sheikh Nasir Adam shine kisa ta hanyar rataya, sannan a kwace littattafansa inda yake ɗebo wannan rashin mutunci yake yaɗa su, sannan a rufe makarantarsa, a rufe masallacinsa in yana da su, sannan a hana yaɗa karatuttukansa a kafafen rediyo da talabijin, a kuma hana yaɗa hotunansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce wai duk wanda ya ga haske a gidan aljanna to darajar sayyidina Umar ce, ba darajar ainihin shi fiyayyen halitta ba ne. Wannan magana ba ta da daɗin ji. Sannan shaidan yana zuwa ya yi wasa da annabi saboda ya ga abokin wasansa, amma bai isa ya yi wasa da sayyidina Umar ba radiyallahu anhu. To dai gashi nan shi ma hukuncinsa hukuncin kisa ta hanyar rataya, a kwace littattafansa, a rufe makarantarsa, a rufe masallacinsa, sannan a hana yaɗa karatuttukansa a rediyo da talabijin, a kuma hana yaɗa hotunansa. Sai malami na 19 shine Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shi ma ya ƙara dawowa. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ci mutunci da keta alfarmar annabawa, siddiƙai, shahidai da salihan bayan Allah. In ka cire annabi Adam da na Hawwa'u, dukkan annabawa
da siddiƙai da shahidai da salihan bayi mata ne suka haife su. To Aminu Ibrahim Daurawa ya ci zarafin mata, ya keta alfarman mata, inda yake cewa wal iyazu billahi, an ce mace ce daɗin duniya, to meye mace? Mafi muni a jikin mace shine gabanta, ma'ana al'aurarta. Ta nan take fitsari, ta nan take zubar da jini, to meye na burgewa? Shi yasa aka ɓoye shi gaban. Ai da shi mata suke nunawa, da gudu za a ringa yi, sai fuska ita ce mafi kyau. To da ita fuskar za ta ja ka zuwa ga mafi munin, ma'ana al'auran mace, kuma ba shi da kyan gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tambaya, shin waɗannan kalamai na Malam Aminu Ibrahim Daurawa cin mutuncin annabawa ne da siddiƙai da shahidai da salihan bayan Allah, tunda duk mata ne suka haife su? Ga kuma cin mutuncin mata da yayi? Amsa, cin mutunci ne. Tambaya, to me hukuncin Malam Aminu Ibrahim Daura a musulunci? Hukuncinsa shine kisa ta hanyar rataya, a kuma kwace littattafansa a je a kai laburare don amfanin jama'a, a rufe masallacinsa, a rufe makarantarsa, a hana yaɗa karatuttukansa da wa'azozinsa, sannan kuma a hana yaɗa hotunansa. To, kafin mu tafi malami na 20, tambaya ga Aminu Ibrahim Daurawa. Ka ce da shi mata suke nunawa, gudu za a ringa yi. To tambaya ga Aminu Ibrahim Daurawa. Mun yi imani dai an nuna ma shi abin ya fi sau 100. To don Allah sau nawa ka taɓa guduwa? Shi ne tambaya, sau nawa ka taɓa guduwa? An nuna ma ya fi sau 100. Sau nawa ka taɓa guduwa? Muna jiran amsa. Malami na 20 da ya ci zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abdulwahab Abdallah Gadan Kaya Togo, shi ma ya ƙara dawowa, inda aka mai tambaya me yasa mata idan suna jinin haila ba sa yin rama sallah amma suna rama azumi, sai ya ce a je Madina a taso annabi Muhammadu daga kabarinsa a tambaye shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan abu da Abdulwahab Abdallah Togo ya faɗa, daga ma tambaya ka ce baka sani ba kawai, shine yayi izgili, ya cin mutunci ga annabi, wai a je Madina kabarinsa a taso shi ya bada amsa. To tambaya, wannan kalamai cin mutunci ne ga janibin annabi? Cin mutunci ne. Tambaya, me hukuncin Abdulwahab Abdallah Togo a musulunci? Hukuncinsa shine hukuncin kisa ta hanyar rataya, a kuma kwace littattafansa, a kai laburare don amfanin jama'a, a rufe makarantarsa, a rufe masallacinsa, a hana sa karatuttukansa a rediyo da talabijin, sannan a hana yada wato ainihin abin da ya shafi hotunansa. To sai malami na ƙarshe shine wato Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Jaki, wato wanda aka fi kira da Dr. Jaki. Ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi, ya yi cin fuska ga annabi, inda yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai ko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baya neman taimakonsa bayan ya jero Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Ahmadu Tijjani da Shehu Abdulkadir Jilani da Shehu wanda ya ji Hadin nan, Shehu Usman Dan Fodiyo. Dama duk lokacin da kaji ya ambace su, to abin da zai biyo cin mutunci. Bayan ya ci mutuncinsu kuma sai ya rufe da cin mutuncin annabi, ya ce ko annabi baya neman taimakonsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma ta yi muni. Wato abinda duk aka kasa ganewa akan kalaman fashi wannan Dr. Jaken, wato Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, duk ka je ka zo, ko ka yadda zagin annabi yayi ko baka yadda ba, abu uku abin da ya faɗa yake nufi. Na farko, yana nufin annabi bai isa ba. Na biyu, yana nufin annabi ya yi kaɗan.
na uku yana nufin annabi ya yi tsararo ya nemi taimakonsa. Wannan shine abin da shi wannan Sheikh Abdulaziz Idris Dutsen Tanshi yake nufi da wannan kalma ta cewa ko ya yi amfani da ko, ai ko babansa aka cewa ko Abdulaziz ba a neman taimakonsa ya zai ji, balle fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To, tambaya, shin waɗannan kalamai cin zarafi ne ga annabi? Amsa, cin zarafi ne ga annabi. Tambaya, to me hukuncin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi aka Dr. Jaki a musulunci? Amsa, hukuncinsa shine hukuncin kisa ta hanyar rataya, a kwace littattafansa, a kai laburare don amfanin jama'a, a rufe masallacinsa, a rufe makarantarsa, a hana sa wa'azinsa a rediyo da talabijin, sannan a hana yada hotunansa. To wannan su ne kaɗan daga cikin wa'annan malamai wa'anda duk duniya ta ji, duk duniya ta gani, sun ci zarafin annabi, sun faɗi kalaman ɓatanci ga annabi, sun faɗi abubuwa mara daɗi ga annabi, amma saboda munafurci, saboda wulaƙanci, saboda iskanci, saboda su shafaffu da mai ne, saboda su 'ya'yan mowa ne, saboda su suna da uwa a gindin murhu, saboda gwamnati tana ɗaure musu gindi, shiru kake ji kamar an shuka dusa, shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Babu wanda aka zo aka kama, aka tsare, aka titsiye, aka kai shi kotu, aka rufe mai makaranta, aka rufe mai masallaci, aka ƙwace mai littattafai, aka hana sa karatuttukansa a rediyo da talabijin. To, a nan shine muka zo magana sunan shirin namu, zauren haɗin kan malaman Kano ko zauren haɗin kan munafukan Kano. Idan muka duba, wato abin nan da ya faru a Bauchi na shi Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi aka Dr. Jaki, billahi allazi la ilaha illa huwa, alhakin Malam Abdul Muhammad Nasir Kabara ne. Allah ne yake son ya sake bayyanar da gaskiya, Allah ne yake son ya sake nuna gaskiya, Allah ne yake son ya sake nuna Malam Abdul an zalunce shi, an cuce shi, an danne mai haƙƙi ba tare da laifin fari ko baƙi ba, ba tare da ya zubar ko ya ɓarar ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne yake son ya sake bayyanar da gaskiya. Me yasa na faɗa haka? Yanzu wayannan malaman su kimanin 16 da guda 2 da suka mutu, shehi mai hula, Isa Ali Ibrahim Fantami, Abdallah Usman Gadan Kaya, Sani Umar Rijiyar Lemo, Abubakar Gera Argungu, Abdulwahab Abdallah Togo, Abbas Jega, Bello Yabo, Musa Lekowa, Jala Jalungu, Ahmad Abubakar Gumi, Abdulrazak Yahaya Haifan, Karibullahi Nasir Kabara, Aminu Ibrahim Daurawa, Muhammad Nasir Adam, Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, da kuma marigayi Jafar Mahmud Adam da Muhammad Awwal Albani Zaria. Gashi mun kawo cin mutunci da cin zarafi da keta alfarma na annabi da suka yi, amma saboda tsabar munafurci, saboda tsabar iskanci, shiru kake ji babu ɗaya. Idan misali mu ɗauka su 16 nan wasu ba 'yan Kano ba ne, amma ai ga 'yan Kano. Shehi mai hula ɗan Kano ne, Abdallah Usman Gadan Kaya ɗan Kano ne, Sani Umar Rijiyar Lemo ɗan Kano ne, Abdulwahab Abdallah Togo mazaunin Kano ne, Karibu Nasiru Kabara ɗan Kano ne, Aminu Ibrahim Daurawa ɗan Kano ne, Muhammad Nasir Adam ɗan Kano ne. Shin wa'annan mutanen su kimanin 7 da suke Kano, shin wannan zaure na haɗin kan malaman Kano ko na haɗin kan munafukan Kano, shin wane mataki suka ɗauka a kansu, wane haɗin kai suka yi a kansu,
na kama su aje a titsiye su nuna wayannan kalaman a ina suka gani a ina suka ji sannan su waye magabatansu a kai su kotu a yanke musu hukuncin kisa a kwace littattafansu a kwace makarantunsu a kwace masallatansu a hana sa wa'azojinsu a hana sa hotunansu me ita wannan zaure na haɗin kan malaman Kano ko munafukan Kano suka yi. To wannan abu da ya faru a Bauchi wallahi alhaki ne na Malam Abdul Muhammad Nasir Kabara, kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa duk wanda yake da hannu ko kuma yana da ikon ya hana ya ja bakin su yi shiru, billahi allazi la ilaha illa huwa a jira za a ga abin da Allah zai ɗaya bayan ɗaya. Yanzu gashi Allah ya nuna wancan haɗin kan da suka yi akan Malam Abdul gashi yanzu ta tabbata ƙarya suke yi, ta tabbata munafukai ne, ta tabbata tsinannu ne, ta tabbata 'yan iska ne, ta tabbata cin suke da addini, ta tabbata siyasantar da janibin annabi ake, ta tabbata ba dan annabi aka yi wancan haɗin kan ba, ta tabbata ba dan Allah aka yi wancan haɗin kan ba, an yi ne don cimma wata manufa. In banda munafurci da iskanci da wulaƙanci da isgilanci na shi wa'annan zauren haɗin kan munafukan kanan, gashi can a Bauchi an zagi annabi, an ci mutuncin annabi, an nuna annabi bai isa ba, an nuna annabi yayi kaɗan, an nuna annabi yayi tsararo, amma saboda munafurci na 'yan izala 'yan wahabiya suka tashi suka je suka ɗaure mai gindi, suka ɗauki abin daga zagin annabi suka maida shi wai maganar wai tauhidi ce. Maimakon mujisi sun haɗu da 'yan izala wahabiya da 'yan tijjaniya faira da 'yan ƙadiriya wahabiya, mujisi sun haɗu an je an titsiye shi wancan dakta jakin da yake Bauchi, an yi muƙabalar da shi, an kai shi kotu, shi ma mu ji an mai hukunci, bakinsu kuma ya zo ɗaya. Amma saboda Allah yana son ya nuna munafukai ne, ƙarya suke yi, waccan haɗakar da suka yi akan Malam Abdul billahi allazi ƙarya suke yi, ba dan Allah suka yi ba dan annabi suka yi ba. Wannan abin da wannan waƙi'ar Bauchi take nuna wa musulmai su faga ne, kuma wannan kaɗan ne daga cikin hukuncin da Allah zai ringa yi, kuma kowane ɗaya daga cikinsu must pay for it. Yawwa dole sai an bi wa Malam Abdul haƙƙinsa, dole sai an bi mai haƙƙinsa na ɓata mai suna da aka yi, na tsare shi da aka yi shekara 2, na zaluntarsa da aka yi, na ƙaƙaba mai zagin annabi, mutumin da ya shekara 30 a rayuwarsa bai da aiki, safe da rana da daddare, rani da damuna, sai kare annabi, sai ɗaukaka mutuncin annabi, duk inda aka taɓa annabi shi za ka jiyo muryarsa, amma saboda ƙiyayya da hassada da gaba aka haɗa kai da 'yan ƙadiriya salafiya da 'yan tijjaniya faira da 'yan izala 1 da 'yan izala 2, aka zo saboda tsabar munafurci. Misali yanzu idan muka ɗau wannan kes na Dr. Jaki Dutsen Tanshi, misali sai 'yan uwansa 'yan izala wanda da su aka haɗa kai aka yi wa Malam Abdul Shari, aka ce ya zagi annabi saboda yana zagin Ibn Taymiyyah, saboda yana zagin Inyas, saboda yana zagin Ahmadu Tijjani da sauransu, suka haɗa kai. To amma yanzu da yake Allah ne, sai gashi ta tabbata ashe wancan abin da aka yi ƙarya ne, ba dan Allah aka yi ba. Ina su haɗin kan zauren haɗin kan malaman Kana. Misali sai aka samu wasu suna opposing ɗinsa, wasu suna supporting ɗinsa. Misali a nan Kano, mu ɗau Kano, misali Baba Impossible, Abubakar Maɗatai, Karibu Nasiru Kabara, mun jiyo su suna Allah wadarai da abin da Dr. Jaki ya yi. Sannan a nan Kano mun jiyo su Sani Umar Rijiyar Lemo, su Kabiru Bashir Abdulhamid, su Abdulwahab Abdallah Togo, su kuma mun ji suna goyon bayansa. Wa'annan mutanen fa su muka gano a baya a masallacin Ahmadu Tijjani da ke kofar mata a haɗe, suna ci suna sha a tare. Su muka ringa gani a masallacin gadon ƙaifa, suna ci suna sha a tare. Amma yanzu ga wani abu ya faru, sun rabu, ta inda za ka nuna ƙarya suke, ta inda za ka tabbatar da cewa wallahi ƙarya suke yi.
yau babu impossible yana suka Dr. Idris dutsen tanshi, Sani Umar rijiyar lemo yana goyon bayansa, Abubakar Maɗatai yana suka Dr. Jaki dutsen tanshi, Kabiru Bashir Abdulhamid yana goyon bayansa, Karibu Nasiru Kabar yana suka Idi dutsen tanshi, Abdulwahab Abdalla yana suka sun yi kunnan doki sun rabu, kuma an ci mutuncin annabi. In dai wancan abin da Abdul suka ce cin mutuncin annabi ne, to wannan shine haƙƙuma cin mutuncin annabi. Dan an nuna annabi bai isa ba, annabi yayi tsararo, annabi yayi kaɗan. Abinda wannan kalamai na Dr. Jaki suka nuna kenan, ko annabi bai isa ba a nemi taimakonsa. Har aka samu wasu kuma 'yan iska su ma a nan Kano, wani ana ce mai baffa hoto, dan ba dan hotora ba ne, mutanen hotora masoya annabi ne, wato masoya annabi ne, baffa hoto sunan shi. Yawwa aka jiyo su sai suka zo suka ringa ƙari ma da wani ɗalibinsa, ƙari akan abin da shi Dr. Jakin ma ya faɗa, cewa annabi bai isa ba, ya mutu, ma'ana bai da amfani yanzu. Abin fa da suke nufi ke ya mutu, ba za a nemi taimakonsa ba, suna nuna wai annabi yanzu ya mutu, ya yi mushe, bai da amfani kenan. Wal iyazu billahi. Yanzu 'yan izala wahabiya sun ɗau nauyi, an mai biza sun kai shi Saudiya don kan a hukunta shi. To wannan sai ya nuna cewa waccan waƙiya ta Malam Abdul Jabbar, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke yi, munafikai ne, tsinannu ne, 'yan iska ne, jikokin kirkiratu ne, kuma wato gayyatsiya ne arna a idi. Allah ya tona musu asiri, da 'yan izala wahabiya, da 'yan izala salafiya, da 'yan izala wan ɗin, da 'yan izala tu ɗin, da 'yan tijjaniya fairan, da 'yan tijjaniya hakika, da 'yan ƙadiriya salafiyan, billahi la ilaha illa huwa, dukkansu ƙarya suke yi, dukkansu ƙarya suke yi. Da gaske ne yadda muka ga suna haɗuwa a masallacin ƙofar mata, yadda muka ga suna haɗuwa a masallacin gadon ƙaya, to yanzu ma kamata ya a ga sun haɗu. Amma saboda munafurci, Allah yana son ya nuna ƙarya suke, sai gashi su Dr. Sani Umar rijiyar lemo an zagi annabi suna goyon baya, su Karibu sun ce zagin annabi ne, su Babu Impossible sun ce zagin annabi ne, su wane ne duka dai yanzu sai Allah ya gwara kansu, dama ba dan shi suka yi wancan ba. To saboda haka wannan zaure na haɗin kan malaman Kano ta tabbata ba zaure ne na haɗin kan, wai suwaye ne ma, suwaye zauren haɗin kan malaman Kano, suwa da wane ne, sannan yaushe suka je CAC aka musu rajista, sannan menene incorporated trustee number su, sannan me aims and objectives ɗinsu, sannan suwaye trustees ɗinsu. Ana ta maganar zauren haɗin kan, a iska suke ko a duniyar wata suke, suwane ne, su fito a ji su a gansu mana. Saboda haka kamar yadda za mu gani, wannan abu Allah ne ya kawo shi don ya tabbatar da cewa wancan abu da aka yi Malam Abdul Jabbar wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi sharri ne, wallahi tuggu ne, wallahi sun yi ne don wata manufa, saboda ana taɓa shehunansu, ana taɓa gunkinansu, su irin su Ibn Taymiyyah, shine suka haɗa kai a Kano. Amma gashi can a Bauchi an ci mutuncin annabi, an zagi annabi, an keta alfarmar annabi, amma an jiwo 'yan izala, 'yan salafiya sun tafi sun ce ba za a taɓa shi ba. An jiyo nan 'yan kadiriya da 'yan wasu 'yan tijjaniya sun ce zagin annabi ne. To ya aka yi a can kuka haɗu, a nan kuka rabu? Wannan sai ya nuna wallahi tallahi ƙarya ne, kuma wallahi kaɗan suka gani. Su da zaman lafiya a yi, billahi lazi sai sun tuba, kuma sun zo sun nemi gafarar Abdul Jabbar ya yafe musu. Amma mu zuba, za a ga yadda Allah zai ringa yi da su ɗaya bayan ɗaya. Shi Allah baya sabon aiki. Sannan a jiya na ji Bakare Mika'il shi kuma ya zagi Allah, da ya yi hira da Freedom Radio yana cewa iyakar ikon Allah, ka san iyakar ikon Allah, wai ikon Allah yana da iyaka, yana da limit. Duk wanda bai ji abin da Bakari ya faɗa ba ya koma ya saurari hirar Freedom da ya jiya. Allah, ikon Allah yana da limit, akwai inda Allah bai da iko kenan. A bayanansa da ya jiya cewa kamata ya ka san iyakar ikon Allah.
wato iko na Allah yana da iyaka kenan. Kaga wannan zagin Allah ne, shi ma kafirci ne wannan. Aje a saurara za kuma aji abin da shi Bakare Mika'ilin ya faɗa. Saboda haka sai dai a ce alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, gaskiya tana ta bayyana, gaskiya tana ta fitowa. Allah baya zalunci, kuma wallahi ba za a yi zalunci ya bari ba. In Allah ya kai mu bayan sallah kafin a yi rantsuwa, za mu yi program wanda ya shafi hukunci da aka yi na kotun kofar kudu da kuma harkoki na siyasa din nan, da zaɓe da aka yi, da kai ɗan akuya mayanka da aka yi, aka fille mai kai, wanda su wannan zauren haɗin kan malaman Kano su suka angiza ɗan akuyan, suka zaga ɗan akuyan. Yanzu gashi sun kai shi sun baro, sun mai sakina dafe, sun mai shigo ba zurfi. Yanzu an kai shi mayanka, an fille mai kai. To ga irin ta nan, Allah ya sawaƙe. Saboda haka a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shiri ne dama a gurguje. A nan nake cewa sai mun haɗu a shirye-shiryenmu na gaba. Naku Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fagge. Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki musulmai, Allah ya kare mu daga sharin 'yan izala, Allah ya kare mu daga tuggun 'yan izala, Allah ya kare mu daga ta'addancin 'yan izala. Duk bala'in da musulunci yake ciki a Najeriya da duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sharin 'yan izala ne. Su suke kullawa, su suke yadawa. Duk bala'in da kaga musulunci yana ciki a yau, a duniyar yau, sharri ne da tuggu da iskancin 'yan izala. Allah ya kare mu daga wannan annoba ta izala da 'yan izala, bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimaki musulunci, ya taimaki musulmai. Wannan malamai da suka yi gungu, suka zalunci bawan Allah mai kare annabi, mai kare mutuncin annabi, suka je aka tsare shi yau shekara 4, aka ce an yanke mai hukuncin kisa, aka ce an kwace littattafansa, aka ce an rufe mai masallaci, aka ce an rufe mai makaranta, aka ce a daina yada karatuttukansa bigayar haƙƙin shar'ihi. Su sun sani ƙarya suke, mabiyansu sun sani ƙarya suke, amma saboda gwamnati ta ɗaure musu gindi, saboda gwamnati ta ɗaure musu gindi, to yau ina gwamnatin da ta ɗaure musu gindin? Yau ina gwamnatin? Kuma wallahi they have to pay for it. Suna olata one after the other. Wannan sharin da suka yi Malam Abdul Jabbar wallahi ba zai tafi a banza ba. They have to pay for it. They have to pay for it. Assalamu alaikum